Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu rassalla. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Bello na Muhammadu Buhari, lauyan Buhari. Muna mutane barka da sallah da shauransu. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba kasan mu zaman lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu arziki da wadata. Ubangiji Allah ka kare mu da fitinun da suke faruwa. Allah muna roƙon Allah gare ka. Ubangiji Allah ka yaye mu da fitinar da take faruwa. Shugaban ƙasar mu Allah ka ƙara mai lafiya, Allah ka ƙara mai ƙwarin gwiwa. Shugabannin mu Allah ka ƙara musu imani. Ka sa su ga su san halin da muke ciki. Sannan mu wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya kamar yadda ya ce, sannan mu ma mu samu abin da muke bukata wajen shi. Ina kira ga ƴan uwa musulmi, wannan gidan TV mai albarka, Ubangiji Allah ya yaɗa shi duniya take, Allah ya dashi a duniya gabaki daya. Saboda haka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu rassalla.